duniyar nan na sa ni kuka, a cikin ƙasa ta hana rasa hutu. Wani labari ne da ni ku saurara, da shi na tunkare ku duba har na yi kura. Zan so ku amince da ni kar ku yi mini kyara, mazauni na bukata domin bayyana kara, musamman a ƙasata ta anai mana yankan kauna. A ce kana da ɗaki kuma ka rasa gurin mu kwana, babu kwanciyar hankali a duka ƙauyuka na. Ku duba mana wannan habaya ku 'yan uwana, ruwan sha da abinci ya gagare mu ku duba. Ko da mutum guda in yayi tari da azaba, shugabanni na wannan lamarin fa ku duba. Hakin talakawa wallahi ba za ya bar ku ba, ni ina faɗi ne domin tunatarwa. Shi yaro in yayi laifi iyaye su yi tsawa, a ce kuna mulki kuma babu ruwanku da kowa. To kun sha'aninku wai ranar da babu shewa. Allah ka san su kai za ka yi sakayya, ingancin aiki kyau ayyo masa gayya. Gurin manya yara to sai mun yi biyayya, wataran mu ne akan gaba a duniya ba gayya. Faɗan dabaruwanka yau kallo ne naka, abun al'amari yau a ƙasata na kuka. Taken ku shine mai ƙarfi bai jin duka. Idan uwa mu gyara, malamanmu mu gyara, shugabanni mu gyara, ɗalibanmu da saura, hukumanmu ta gyara. Domin da saura laifi ne, karsuwa da dawa ne, ai hukunci daidai, babu sauyi. Duniya makaranta sai faɗin mu fahimta, kuma mu yi kasaita wurin samun rabauta. Duniya mai yayi, kwai zafi sanyi, mai naɗi ga lauje, ɗan gidansu magaji, kai takwas ba komai, babu sauyin komai. A da mun ce jarmai, har mun ce maka banki, haƙƙi na kwana a banki. Sanadin ka bututu, sanadin ka bututu, yunwa da ishirwa, ga kudin mu a bamu, an tauyen haƙƙi. Allah na kallo, kwairan sakayya, mu da kai ya bututu.